Record. Ashe inda da sosan ba a fita inda ka yi gaba. Alkhairi ake biɗa da ce in an dace a samu. Ni dai baki na faɗi nake fatin makin zarce yan mata. Alkhairi ka biɗa na san fara sai dai gyaɗa. Abdullahi ka damƙe Fatima. Ku ja kun girma masoya ku ja kun girma. Fatima alfarma ki yi masa kinji iya girma. Soyayya zan faɗa furcin harshe na.